jigawa rike kullum kake wa birni kauyuka. Yawwa, su burbuɗa kiɗa maza alje ɗan goma karawa mai girma. Lamba ɗayan jigawa a kifin mu da kare yake ganin mai kowa. To ma dubu na saitin tsari ikim ya tsaya yake shan fama. Ake da ransa aiki rana gonar jigawa na shan noma. Bakwai ya ce in kawo wannan sabo jigawa ba da gani wa. Salihu a tafi ɗaukar nauyin waka ta gwamna ba daga nan ba. Shaka aka yi ministan aikin dan moɗi na kamanta amana. Babai kwaman da ba kura ba ashe ba zai kalar tsorowa. Kai Salihu a tafi ma daure yawa. Bai kuma zama ɗan a cinye duba. Girma a zuci ne ni dama na sha faɗan kuma riga awa. Mutan kaɗai a ba a yi wariya mai gane martawar garewa. Kowa ya ce da babu na kula dan hular ubansa cas ba wai ba. Domin famo a kare kimar dan moɗi ban musan tsorowa. Ga baka da nan mai gyara da gyare-gyare. Madubin jihar nan misali da tsare-tsare. Maigiyar ruban nan kuna har abun gwagware. Kayuwa magabi hidima kuma kayuwa kutare. Turbisha da kan shalbuɗe abun ta'wai. Kira shi gunguman nan mai cin kwalwai kirare. Majigawa wannan mai kamshi saman tirar. Garkuwa na da'awa da garkuwa na hauni. Wa ake kira ne sai ya tafi zaune. A zamu ba da zane murhu uban tukwane. Ta hadimin mutane kuma zakaran gwajin dahun nan. Raya birnikan nan mai kuma raya ƙauyukan nan. Ana faɗan kudan nan don kuka tunna maganar nan. Ga irin abin nan gwamna yana ta ayyukan nan. Ya yi wa magauta yadda yake yi wa masu. Ya yi wa manoma sanan ya yi wa mai kiyaya. Ya yi wa tsirari malam ya raba wa gayya. Ya yi wa kanana sanan gwamna ya yi wa manya. Ayyuka jigawa ya gama mamaye ta dawa. Jigawa masha Allah muna yi abin yabawa. Ko ne a gwamnatinka alhamdulillah za na cewa. Don gwamnatinka an sha bani kuɗi ma ƙididdigewa. Kamar Haruna dan yatin ya sha bani ya daɗawa. Sufi kana kanawa kayar dan ka bai hanawa. Bai na layi ma Abdullahi yana da kyautatawa. Da layi bai ciyaman ya sha bani ya daɗa. Haka awwalin ka osi shi ma dai na kan taɓa. A kwamishinan mu MK yaushe zan zo ni mai gama. A nan mu gaida da latirin yau sanatan arewa. Sanatan da ko a ringin ya zama kololuwar kula. Ka saba na kudu nan tawagar dan moɗi jaddada. A Alisa da birnin kudu ma dan moɗi ke tayawa. Baro kuma yana nan Adam Ali jijiga. A gaida garkuwa a jahun fannin masu bankula. Salisu sai kawa yana yi su tudan hafiz yawa. Da takwaran kama yan bira gaya masu dumbuzawa. In ya ba da sako da diringin ba ya rage. Da zai bidiya tirin nan daɗi ɗan gwamna masu saya. Usmanu mai ruwan dawa shi ma mun guzan haɗewa. Usman sikuritin nan adabai za ɗan mutan arewa. Hayatu furo tukul wata rana za mu gaurayewa. Furo tukul na baba da ya hango ni mai tarewa. Kwakuwa kwamanda bambai ne makurar kurewa. Yaban dala yaban naira har sai fa yake haɗowa. Malam akan ka bambai a rabi yana iyawa. Abinda ya rage mai bamba mutane ke tunawa. Ita ma yana rabawa ne ma yau za na ɗauki tawa. Wurin komanda bambai rashe na abin rike. Yau gani na zuwa dutsen na wuce tsamiyar mashaya.
kaya. Wutar na zo na amsa Burum bambai komanda bayo. Bambai gwada wa people dan zaki naku ne da galge. Da kai fadar sifika ku ne farkon hana ne yaki. Zan yi jaddadawa mota ta fata tsayawa. Ta yi kakarewa salansa ta yi tokarewa. Kadarji yau komanda bambai mai masoya da ina da wani farje a tanan haka ya kusan fashewa. Da akwai wakilin da kudin wakar mu ya rike. Kuma da kila wakar gaba makoyinsa zan fasawa. Zan ci magani in mai wasa babu raga. A yanzu na rufa domin yauki arzikin koya. Waka nake ta gwamna a mai tuwa ba a tandu. Da yawa a makiya fa tandu. A jagawa gun ka shaidu alkhairin ka ya fa yaɗu. Na moɗu mai magauta kuma malam madubin masoya. A jigawa ya zama lu'ulu'u huɗa arzikin sagarwa. Yayi wani wasu isa ayyuka dubbai yayi wani wasu wazuma. Haka ne wasan taralma gwamna dole bi yabawa. Haka duka ne yan marar na jiga wasu taryabo suke wa. Malamai da nema mai kullum addu'a suke wa. To Idiris ne kuma dan zaki baitika nake wa. Dan gidan Zubiga dan gyatin ina tunawa. Kuma dan gidan Bala Musa irji na garke newa. Ni na salihun nan bambai na kiya da garma. A farmakin magauta kwamandan nan fa mai tarewa. Ga na layinawa a ce man ɗanka nawa nawa. Ga ƙawulin ka ozi matashin kwamishinawa. Ɗan jin mai ta kwaikwaiwa da ado sani ɗan kirewa. Sadaunan ma yana nan saradaunan marki mai cika. A har da zangi oga Idiris nau maganin zuban mu. Idiris zangi shi kan ɗan moɗi ba ya jinkira. Kuma da balarabe wa miliyan yuzu ma yana rigawa. Da ciyaman na mai gatari ga kuma ragayen kadawa. A jarumin maza umar ragaya raya kwangila ya mi ragaya tanka doruwa umar ragaya zantuna wa salihu bamboi. Garkuwa na gwamna bamboi jana mai masoya domai shi ya sami yan wakar nan. Bidiya a barwa da dirin fari shahidin jirgin nuhu. Kowa ya fi karo ta sha masa. Jirgin nuhu kowa ya fi ka ya asha an gama. Gwamnan jigawa yake aiki kullum kake wa birni ƙauyuka. Kowa ya shiga ya sha an gama. Kira Ubangiji tun farko sarkin da ya yi ƙarshe sama. Ubangijin da ya kage maɗaci babu jashe ya zo. Malin ma ya rike nan wanda ya kage zogale kuma ya rawa. Shi ne ya yarda jirgi ya sama har ma a ringa hango tsaunuka. Kowa ya shiga ciki tsira yake. Yau ma bikin zuwa ne a gaban mu ku zo mu ɗinka sabbin zannuwa. Da ka fasalta minti shi lissafi na lokaci saura'a. Kun san ba a kama zobo ta wuya asali a rike da kunnuwa. Na moɗu mai gari ya ci gari ƙaryar shirin ku yan kambun baka. Kowa ya bi shi ya sha kana. Kowa ya ce tuwo ne daɗi sirrin yana cikin kamiya. Dukan ɗaran aka yi kwanɗi kulshanyar kukar ta zanko igiya. Da masu tura mai kan turo kan da kuce baiwa haukaya. Zaki yana gari karyar kura ya kwato bare saurin rika. Yawwa gari na mai gari kusan haka. Da kainuwa ko wacce shi yadda sa ta ce karya yake. Shira kuma idan ya riga mai kiwonsa na ga har wuce yake. Ana murna jiga wata ɗau saiti 'ya'ya
suke. Danmodi jamuje jirgin nuhu. Gwamnan mu dangane ne nan bar dora da karko 'ya'yan kar. Danmodi jamuje jirgin nuhu. Da ɗan jihar Jigawa kuma duka. Gwamnan Jigawa yake aiki kullum kake wa birni ƙauyuka. Taka da dama taka da hagu ka jami'an sada sun zauwa. Danmodi jamuje jirgin nuhu. Uwar zuma ki ta sha biki kama mai gari har ƙauyuka. Danmodi jamuje jirgin nuhu. Kwada mahasada ba sa ja magana ta kayi ɗumbin aika. Danmodi jamuje jirgin nuhu. Gwamnan Jigawa ka kafa tarihi masu sabbata sun san faka. Danmodi jamuje jirgin To nuhu. kowa ya fi ka ya kai tsallake. Gwamnan Jigawa yake aiki kullum kake wa birni ƙauyuka. Hauwa, hofunan dan moɗi. Gwamna mai kwana aiki. Mai Jigawa sun yi kaɗan su goge zanen sunanka. Popular Danmodi. Gwamna mai kwana aiki. Yau Jigawa domin ne ka dangantar rayuka. Tafi dodar APC Jigawa zance ya ƙare. Don kwanan ɗaki mun ga ya wuce kwanan zaure. Masu kwallo har malafa jihar mu ne 'yan karere. Shawarawa ta kama su har idanu yayi kore. Ga su bare ka a cikin musun zaho 'yan kalare. Masu haushi da nufin Allah ku gyalagayyar 'yan is. Hayo! Popular Danmodi. A gwamna mai kwana aiki. Yau Jigawa domin ne ka dangantar rayuka. Ga farar gero a gaban mu yanzu ga kwariyar nono. Mai uwa gindin murhu ya wuce kawo kwano. Mai kado da katifa dai yanzu ya wuce kwanan bono. Burjimina ya rika yanzu ba a zancen nan dan teno. Ni da inje zariya walla gara inje sha nono. Mai gari malam dan moɗo gwamna kankat sunanka. Popular Danmodi. Maganin ya dan kuka. Yau Jigawa domin ne ka dangantar rayuka. Kai aiki kana taɓa kwaran aiki. Ka tsaya ko yaushe birni da ƙauyuka kullum aiki. Babu bambanci tuwon da zaban ka bayo mai noma taki. Da shi ya sa damo da akan kamu masoya sai shauki. Iya kake yi iya za ka yi mahasada ke ewan waki. Su fa alkhairin ne ba su san a ce kai shuka. Dan bambaran uba sai sun barka. Yau Jigawa domin ne ka dangantar Hayya hayya Jigawa lambo har sabo faɗi ake sai dan mu. Popular dai malam na madufa kwaran siddi. Ga zare ga allura Jigawa ga sabon yari. Ga sifika nan Jigawa ga sifika nan. Dan yajin. Ga bala mamza ebe rijiya ta wagar dan moɗi. Daga nan MK kwamishina a tawagar dan moɗi. Har da hannun giwa a tawagar dan moɗi. Kana ga ozi wanda ya rike mun fans. Kana ga zika shi ma a tawagar dan ga garkuwa a magaji jahun. Ga tasiru Adamu ciyama mai silan dan moɗi. Ga mai ruwan dawa security advisor. Kuma kana ga bullet political advisor. Waga dakaro ne kaɗan a gwamnatin ɗan moɗi. Mai jigawa ɗan moɗi. Gyara tsayawa sai ta kowa ɗan moɗi. Jihar Jigawa mun katari da gona daidai zamani. To tsayayye ne shi ya saka na sanya suna ne tsani. In muna nan ba shirgin da za ya kawo mare ni. Mai jigawa